Assalamu alaikum. So a gurguje bari in dan muku short video faka tunda wasu ba sa iya gane abu sai an yi video. Yanda za ku dauko shi wannan ton wallet din domin mene? Domin ku mai da bocha ɗinku ya zama node insha Allah kafin nan da zuwa 12. Allah ya sa mu dace. Idan wannan shine zuwanka na farko wannan channel din namu mai albarka, ai mana subscribing tare da sharing ma yan uwa, ai liking sa amfana. Allah ya datar da mu da Allah ya share message din saboda ba mu so kowa ya rasa bocha din shi, an gane ko? So zan iya cewa quick announcement ne, an gane ko, emergency. So za mu shiga cikin Play Store kamar yadda ku gani, sai mu rubuta my ton wallet kamar yadda ku gana rubuta a nan. Kun ganta my ton wallet sai ku taba. So ga logon da take da shi sai ku taba installing. So bayan kun taba installing ta yi installing. So bayan ta yi installing zai nuna muku open sai ku taba open, an gane ko? So ga shi sai ku ci ba nan create ba, an gane ko? Already kuna da wallet din o input sai ku taba wannan 24 secret word, an gane ko, sai ku taba shi. So gashi zai nuna muku sai ku saka passphrase din ku, sai ku je cikin ton keeper din ku ko mene ko wallet din ku na Telegram inda kuka san kuna da bocha. So ga ton keeper wallet dina zan shiga in kwafo mene in kwafo passphrase dina, an gane ko? Zan taba in kwafo passphrase dina, gashi zan taba mene. So afwan zan taba setting kamar yadda kuke gani. So gashi nan inda aka ce backup zan taba backup, kuma haka za ku yi. Idan bocan ka na ciki sai ku taba show recovery price, an gane ko? So zan taba show din. So na taba show sai in ce continue, ma'ana ya bude mun passphrase dina, an gane ko? Zan saki haka zai maka. To ga passphrase dina ya nuno mun sai in taba copy kamar yadda kuke gani nayi, an gane ko? Sai ku dawo nan sai ku yi pasting din shi a nan gaba ɗaya, gashi ya hau sai ku taba confirm continue din nan. So zai nuna muku ku saka key din ku, za ku iya sa 1 2 3 4 5 6 1 2 3 4, okay, guda hudu ne ya wuce. So sai ku ce mene connect with biometric, okay, thumbprint kenan zai hau, an gane ko? Start wallet. So shi kenan yanzu kun ga da abin da ke cikin wallet dina ya hau, ya hau wannan wallet din. Sai sauran coin dina su ma da za su hau gaba daya. So wannan kenan. Yanzu in ka san kana da bocha, an gane ko? So bocha din ka zai fito sai ka zo mene sai ka zo kai swapping din shi, kai converting din shi zuwa mene zuwa Notcoin insha Allah ta'ala kafin nan zuwa 12. Idan kuma Allah ya sa sun daga har 14 zuwa 12 shi kenan. So ga yanda za ku yi dai ku daura wallet. So afwan kada a manta yana kan mene, yana kan NFT ne, in kuka zo za ku gan shi, an gane ko? Sai ku taba NFT din, idan ya nuna muku show to ni ba da shi, sai ku yi converting NFT din kamar yadda na gaya muku zuwa mene zuwa not ɗin ku, an gane ko? Kuna yin converting, an gane ko? Shi kenan, an gane ko? To sai ku koma ta wancan hanya, an gane ko? Ta Telegram ɗin da kuka shiga, to in kuka je za ku gan shi within insha Allah ta'ala 24 hours. Kafin wannan lokacin kuna yi za ku gan sai ku yi withdraw kayan ku. So kada a bari lokaci ya ƙure da yawa da Allah, aje ayi Allah ya samu da